sarkinmu ya Allah ka yafe wa babana. Aya sarkinmu ya Allah ka yafe wa babana. Rabbul bari Allah na taho marsiyana Alhaji Muhammad babana Allah ka gafarta masa na. Salati marar adadi gun masoyi Mahmudi alaye sabu daɗi sharifai masu yin idi. Aya sarkinmu ya Allah ka yafe wa babana. Dole in sa uban tafiya Shehu Tijjani ka iya shiryar da bayin Rabbiya a gaishe kaɗan Fauziya. Barama gausi mun bi ka ko ba sisi ya Shehu Jafarun nasi baba Nasiru mai kashe nafsi. Aya sarkinmu ya Allah ka yafe wa babana. Ya Shehu Muhammadu Kaura ga hadimin kanan ya kaura Alhaji hadimin hadara mai hidima wanda ba tsara. Da uba amsa min tauba in sauke ban kuka ba. Aya sarkinmu ya Allah ka yafe wa babana. Alhaji sirrin Allah ka zamto na manzan Allah ga ka na waliyan Allah babana sirrin Allah. Alhaji baba burinsa a kama rabba da soyayya babba ta annabinmu mai radaba. Aya sarkinmu ya Allah ka yafe wa babana. ‘Ya'yansa akwai biyayya manya yara sun san biyayya ibada sun iya sun rike ba su wasayya. Alhaji sirrin Allah a zo a bi ka a san Allah in an ka za a sha wala koyi da kai akwai fadala. Aya sarkinmu ya Allah ka yafe wa babana. Ni na bi ka wallahi dan ƙaunar ka da mai dan hidimar da kai ke waje yi baba Muhammadu wali. Ya baba na shehi ban kwana nake yi wali da marsiyar madai Allah ya kusanta ka da mayi. Aya sarkinmu ya Allah ka yafe wa babana. Imamu Shehu Saraji ga ta'aziyya da harji Khalifa Khalid diga ta'aziyyar Alhaji. Malam Hamza babana koko in ke mu'allamina ta'aziyar babana ni zo ma da ita sheina. Aya sarkinmu ya Allah ka yafe wa babana. Ta'aziyya nike sanyi gun iyan sheina ni Alhaji manawa ga ta'aziyya ina yi. Alhaji Nasiru na waga da aziya ina yi. Alhaji Muhammadu kai ma ga da aziya ina yi. Alhaji Majidu namu ga da aziya ina yi. Alhaji Malam Hamza ga da aziya ina yi. Alhaji Isa na waga da aziya ina yi. Malam Jafaru na waga da aziya ina yi. Umaru kai ma na zo ga ta'aziyya ina yi.
Malam Nuhu nawa ga ta'aziyya ina yi, Malam Sa'udi nawa ga ta'aziyya ina yi, Yusha'u nawa kenan ga ta'aziyya ina yi, sai da Hajiya Lantu ga ta'aziyya ina yi, Hajiya Hadizatu ke ma ga ta'aziyya ina yi, Hajiya Bariha ke ma ga ta'aziyya ina yi.